annabi ya fi duniyar da abin cikin tama. Shine ra'ufin rahim, shine ra'ufin rahim. Ban ji wanda Allah ya kira shi da haka ba. Samawat wal ardi zan kira, shi za ya ban iko ina yunkura. Zanayo ya kogo mai kogon gira, mamallaki na tafikin nan alkausara. Rabbu duka iko daga ikonka ne, komai zamiyo sai in ka nufe mu ne. Zanayo yaban wanda shi kake yaba, zanayo yaban wanda shi kake yaba. Salati ka kara mai cikar isa, adadin duka halittar da kayo a ban kasa. Saka alin gidansa da sabu makasa, ruhama ubai na umudin nan suna so kasa. Sun bai wa annabirai har da dukiya, wata wala sun mata juriya. Gaishe da ku abokanan shugaba, a gaishe da ku abokanan shugaba. Amina du mahaifiya ba za ta kai yake ba, wata za ta haifi ɗa bai kai yana ki ba. Ya sayyadi Abdullah ba a kai ka arziki ba, arzikin ka ne Rasulallah mai martaba. Ka kawo haske duniya, to dole ne ga kowa yayi muku godiya. Kulhuwallahu kafa bakwai ba maki muku ba, ladan Allah kai ga mahaifan shugaba. Zuciyar ma'aiki zaujati Imam Ali, farin cikin ma'aiki zaujati Imam Ali. Ya jinin jikin ma'aiki zaujati Imam Ali, abanki annabi ne shi kuma mursali. A gidanku ne ake saukar da wahayi, nana da kin roki Allah wallahi za ya yi. Idai a duniya ban ji gida yana ku ba, idai a duniya ban ji gida yana ku ba. Nana sayyada, nana sayyada. أيها المدثر سلام علي،
يا أيها المزمل سلام عليه رحمة للعالمين السلام عليه نفسه ambatanka ya gamsar da rai dan ambatanka ne maganin bakin ciki yabanka ne ke sani na farin ciki wallahi na fada ba za na bar yabanka ba wallahi na fada ba za na bar yabanka ba farin cikin zuciya gaba daya annabi ya ku duniya da abin cikin dama shi ne rahofin shi ne rahofin ban ji wanda Allah ya kira shi na gama la ilalla gaba sunanka ne duk wanda zai yi numfashi arzikinka ne mu yi bacci cikin daɗi lamuninka ne shi yasa Allah ya ce kai ra'ufin rahimu ne arzikinka ba wanda bai ci shi ba nabi inuwar ka ba wanda bai shige ta ba har kafuri ba a musan haka ba har kafuri ba a musan haka ba ce ma'aiki na zamani da kai da kullum zan kasance a tare ni da kai kututturan dabino bai sarrafuwa da kai ni kwasan zamani kwai tazara da ni da kai abunda duka ke so kana tare kai da shi wannan furcin kana bani karisa shi annabi kowa ya bar ni idan baka bar ni ba annabi kowa ya bar ni idan baka bar ni ba sayyidi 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 wanda Allah bai yi taɓa yin kamar shi sanni dai wanda Allah yake tsarkake shi sanni dai wanda Allah yake girmama shi kai ne wanda Allah ya yabi kyawun halin shi wa innaka la ala khuluqin azimu ka kai amma kuma akan bai sawa ka nuna ka kai mai kyawun halin da ban ji tamkarsa ba ga mai kyawun halin da ban ji tamkarsa ba mai gida kai salai da ruwa kyauta ne da shi kuma baya yin fushi don haƙuri ne da shi mun sama turare ake yi da shi tsaftataccen da ba mai tsafta kamar ya shi rayuwa a bar koyi rayuwarsa ce kuji ibada mafi tsarki ma tasa ce wane ya bi hanyarsa bai rabauta ba wane ya bi hanyarsa bai rabauta ba shugaba shugaba
kaunu gata ya sayi sabar ka so mi fiye da kanka Allahu akbar mati kake kira ko ranar mashar mun gode da wannan nurul anwar Amadu dukkanin mukamai kai ne ka tattare matsaloli na bayi kai ne ka warware ya shugaba ya shugaba ni dai ba za na bar yabo gunka ba Muhammad masoyinka ne ni tun ma ban da wayo mawaƙinka ne ni na jiyo ana yabanka yana tausasa ni cikin masu yin yabanka a ɗarra ka bani a buɗan kwakwalwa ta na ta yin yabo tabbatar da ni kan yi yabin yabo ƙara bani dama na faɗi ka shugaba ka ƙara bani dama na faɗi ka shugaba annabi ba za na barka ba wayo ni dai ba za na barka ba